Assalamu alaikum warahmatullah. Har yanzu muna nan akan duniyar ƙwaƙwalwa wanda muka ratso wata matsala da muna ta samun wannan matsalar da ake kiranta cerebral palsy. Ma'anan cerebral palsy cuta ce mai zaman kanta domin ana samun rauni ne na ƙwaƙwalwa ko kuma ƙwaƙwalwa ta iya motsa wani sassa na jiki. A taƙaice wannan shine cerebral palsy. Watan cuta ce, abin da ya sa na yi ƙoƙarin yin bidiyo akan wannan cutan ba don komai ba ne game da 'yan uwana waɗanda muke ta yin maganin aljanu kuma ba aljani ba ne. Wannan ciwo ba ciwon aljanu ba ne, ciwo ne mai zaman kansa wanda akwai musabbabai da suke sabbaba shi wannan ciwo. Abu na farko da ke sabbaba wannan ciwon yana faruwa ne tun daga cikin mahaifa. Idan yaro ya fara girma a cikin mahaifa, sannan uwa tana ɗaure ciki da veil da sauransu, masu ɗaure ciki za su iya haifan yaro da wannan. Haka mace in tana da ciki ta yi mummunan faɗuwa, kan yaro ya bugu a cikin cikinta, za ta iya haifo yaro da wannan matsalar. Haka kuma a yayin haihuwa, idan mace ta zo haihuwa doguwar naƙuda, an sha wahala, sannan yaron ya zo fitowa, sannan babu iska, wadatacciyar iska, yaron bai samu ba, to zai iya samun wannan matsala da ake kira cerebral palsy. Haka kuma idan jini ya taɓa ƙwaƙwalwa ko buguwa, za a iya samun wannan matsalan ga yara ƙanana. Haka kuma idan akwai abin da iyaye suke cewa idan yaro ya zo da riga, wanda tun a dauri iyaye sun sani, sai a yi ƙoƙarin a fasa wannan rigan domin kar ya sha ruwan mahaifa suke cewa, ko kuma wanda a dauri sukan ce yaro ya ja ruwan mahaifa ko ya sha ruwan mahaifa, ake cewa har ruwan ya zo ya shiga masa ta hanci, ya zo ya taɓa masa ƙoda. Idan ba a yi sauri an cire ba, to zai iya samun wannan matsala da turawa ke kiranta cerebral palsy. Amma abin da nake so mu gane, ita wannan matsalar za ta iya sa yaro, inda iyaye za su gane tun daga 'yan wata 3 ko 6 ko kuma wani ma sai ya shekara 2 ake iya detecting. Amma dai masana suna iya detecting ɗin farkon cutan nan, early stage ɗin faruwan cutan kafin ta yi zurfi, za su iya ganowa. Saboda me? Akwai alamomin da yaro za ka ga baya girma, da ƙwaƙwalwarsa ba ta girma, ko da gangan jikinsa yana girma. Sai ka ga inda ya kamata a ce yaro ya yi magana, ya linka wannan watannin bai fara magana ba. Wajen motsawa ko rarrafe, sai ka ga yaro ya shekara 2 bai fara rarrafe ba ko yana yi. To wannan matsala ce da ta shafi ƙwaƙwalwa, wanda yake kar ku je ku yi ta cewa a yi ta ce muku aljanu ne. Lallai mun sani akwai aljanu suna sabbabawa islamically, akwai ciwo na aljanu, ba ina korewa babu ba ne. Ina so in aje kowane ciwo a mazauninsa ne. Don Allah jama'a, a yi mun adalci kuma a yi mun uzuri akan haka. Don haka idan aka yi ga masu fama da wannan, kuka ga waɗannan duka alamomin ya bayyana, yaro ko kuma ya zamana ƙafofinsa ba sa iya tafiya, maganganunsa ba sa fita, to a gaba za mu ba ku fa'ida akan masu wannan matsala. Sannan kuma a yanzu ma za mu ba da fa'idar da ya danganta, da ya kamata. Wannan shine hikimar da idan an haifi yaro da wuri ake matsa shi ko a ɗan buga shi domin ya yi kuka, domin a samu kai saƙo a cikin jijiyoyin ƙwaƙwalwarsa, ya ansa cewa shi mutum ne wannan kukan da ya yi. Haka kuma idan yaro bai yi kuka ba, an haife shi, zai iya samun wannan matsala ko kuma ya zo da cuta ta kurmantaka. Haka kuma idan yaro daga cikin wannan matsalar, inda za a sake yadda za a magance wannan, shine hikima ta iyaye na dauri. Da an haifi yaro, sai a samu dabino mai laushi a ɗan tauna haka, ko kuma a ɗan matsa ruwan a ɗiga masa, domin shi wannan zaƙin abinci ne na ƙwaƙwalwa. To lallai za ku iya amfani da ruwan dabino domin kawo ƙarshen wannan matsalar ga jariranku. Amma a cikin bidiyo da za mu saki na gaba, saboda ƙarancin lokaci, za mu ba ku fa'idodin da suka kamata, ko kuma idan abin ya ci tura, za ku iya neman mu kai tsaye domin neman ƙarin bayani ko kuma magani akan wannan matsalan, wanda wasu suna da'awa a ɓangaren likitanci cewa ba ta da magani, sai dai ko irin abin nan.
to mu dai a mahanga irin tamu ba a yi cutar da Allah maɗaukakin sarki bai yi maganinta ba, sai dai in ilimi ne bai cin mata ba. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullah.